idan mutum ya tunzura jama'a don a yi tashin hankali, doka za ta ɗau mataki a kansa in Allah ya yarda. Kira da nake yi don girman Allah, kada a jawo mana tashin hankali a Kano, don girman Allah. Amma duk wanda ya tada hankali a Kano, doka za ta yi aiki a kansa. Saboda haka roƙo nake yi, gargaɗi nake yi, mai zaman lafiya. Duk in an kawo min report wani ya yi maganan da zai tunzura jama'a, zan kira ku, za ku ga na kama shi kuma na sa shi a kai za ka karya doka. To shine ba za mu yadda, Alhaji ba za mu yadda. Ni in na karya doka za a kama ni, billahi azim za a kama ni. Kai kanka Ni ba so in je in karya mana in gani, sai dai a ringa cewa a'a sun ga ba wane ne singam kuma? Ni na sani ne. To ai shine ya kamata wani. Ai ina wuce sai a ce singam. Singam. Ni ina ce cingam masu kyau. Sai daga baya ka yi ba. Wai kai sai kira da wannan? Wani suke kira da singam. Wai akwai wani ko indian film ne, ni rabuwa da inga indian film ya fi shekara 30. To me to sun me ka suna? Samu wannan suna kuma aka samu. Wallahi Kano. Kano ne suka sa suna? Ana wanda ko da me ka zo an fi ka kenan? Sun suka samu. Alhamdulillah. To ka karbi suna? Abunda mutane suke so Shi ake so. ashe sai in ki. Mutane alheri, mutane rahama.